Ku yi magana mata. Ku ɗan yi bayani. Shooting on set. Dandali. Waƙar dandali on set. Waƙar wasa. Ka yi ina, subhanallahi. Ina gajiya. Ranar da aidan muka zo za mu yi aiki muka tarar da ‘yan Yahudu? Ko ba kiristoci ba ranar Asabar ne sai kawai sun Yahudan ko an da ran Asabar suke ibada. Amma ba bakin fata. Bakan an fata. Lallai ku ‘yan Yahudu. Kuma wancan kullum da ɗayan layin can wata rana muka je muka aiki ba ko sati biyu da aidan. Allah. Sai yanzu ma ba a yi duka ɗan matsan ba. Ina aikin gaskar ne. Kinta mama akwai wani aiki shi da nake kwanan nan. Za mu fara cikin wannan wata mun kai wata 3 muna yin aiki. To shi ne gaba ɗaya ke cikin daren Juma'a muna zuwa ɗan ko da su 3. Ran Asabar Lahadi sai an yi shi yasa sai a hankali. Can duk jama'a ne suke ta tafiya. Wato ainihin waƙar wasa. Wasa a dandali ba. Mu ɗau al'ada mu da kayan ado ba ga uwar gayya. Da al'ada mu yada kaya na ado. Wani abin nan. Gaskiya na an ce in ka ji wani kamar ka ba